Dabo Drive. Barkanmu da sake kasancewa tare a yau. A yau ina so in yi bayani ne akan abu mai muhimmanci ko ma in ce wanda yafi kowanne muhimmanci a mota. Amma ba kowa yake magana a kan shi ba. Wannan abu ba komai bane, ita ce tayar mota. Saboda taya ita ce mota. Ita ce a tsakaninmu da titi, kuma ita ce lafiyarmu da motocinmu. Sunanta ɗaya a ko'ina. A ko'ina da taya ake kiranta. Akwai ƙananan letters a rubuce a jikin taya masu matuƙar muhimmanci, masu matuƙar amfani waɗanda suka zama necessary duk mai mota ya san su. Waɗannan rubutun suke nuna size ɗin tayar motarka. Misali, in an tambaye ka wani size ɗin taya kake amfani a motarka, ba abin ɗaga hankali bane, ba kuma sai ka tambayi wani ya faɗa maka ba. Yana jikin tayar motarka a rubuce. Ta yaya zaka gane wannan shine size ɗin tayar motarka? Kada ka damu, ka ci gaba da kasancewa tare da Dabo Drive. Yau zaka gane har ma ka ganar da wani. A jikin kowace tayar mota akwai waɗannan numbers ɗin: 195/55 R16 87V. 195 shine kaurin taya, 195 mm.